Nahida na sani yadda nake yarda da kalamanki. A koda yaushe kina cewa a cikin masoya na ke ce a sahun farko, ashe ba a zuciyarki ba. Najima, Nahida na sani tsaya a wannan lokacin da na tsaya ina yi miki magana saboda na tsane ki, na kuma tsani ne irin halinki. Haba Abdul, wai me yasa kake min haka ne? Kar ki kuskure ki ƙara kiran sunana. A kina da bakin da zaki min magana? Haba Habibi, wai wannan ya zama na farko na ƙarshe, kan in ƙara jin sunana a bakin ki. Haba mutumi na. Ya a ka tsaya a banga laifinka ba ko kaɗan duk abin da aka yi min ita ce sila. Laifinta ne kuma na tsane ta. Adam, ka gani ko wanda na fi so a cikin rayuwata akan idan ka ice ya tsane amma babu komai. Na san zuciyata ba za ta aibata Abdul ba saboda na san ina son shi. Shikenan ina zuwa ki bani minti biyu zan zo miki. Kai aka zaka ce kana son ta bayan baka da lokacin karɓar uzurin ta? San bai kamata ka kira kanka da masoyinka ba. Me kake son cewa ne? Ka san tsakanina da ita? Ko kuma ka san ni waye a gurinta? Ko kuma ka san ita wace ce a gurina? Me ya amfani na tambayi ce ce ita a wajenka bayan ana kallon ku an san masoya ne ku? To kai da kanka. Domin ko na jima ɗan uwata ce. Ko tsin yadda muka yi ita labarin ka take bani. Kawai yanzu ba lokaci ne na mu tsaya muna cece ku ce da ni da kai ba. Kawai sauwa za ka je ka same ta kawai ka bata hakuri. A'a ban san da wani ido zan kalli Najima ba. Saboda na yi mata laifi. Najima ba ya taɓa juya maka baya ba. Kawai ka zo mu je mu same ta. Ni na san yanda za a yi. Shakuwa aso min yi da ke ba ma rabewa. Ki yarda da ni na yarda da ke kika bar ni zanai macewa. Shakuwa aso, shakuwa aso, shakuwa aso min yi da ke ba ma rabe ba. Najima, ban san da wani ido zan kalle ki na baki hakuri ba. Kuma ban sani ba ko na baki hakurin ko da zaki hakura. Ba zan damu ba ko da a ce biki hakura ba. Abdul, ban san ta wace hanya zan sanar da kai irin soyayyar da nake maka ba. Na san abin da kai min saboda tsananin son da kake min ne. Saboda haka dama ni can ban sa wani abu a cikin raina ba. Najima, a tunanina ko da zaki hakura sai ke dama marin da ne miki. Haba Abdul, ba ni da ƙarfin gwiwar da zan iya marinka. Ni da abin da nake so na gaya maka, ka ringa fuskantar mutum kafin ka yanke hukunci. Ki haƙuri, na gane kuskure na. Shakuwa aso min yi da ke ba ma rabewa. Ki yarda da ni na yarda da ke kika bar ni. To a matsayina na malamin makaranta ɗalibin duniyar su kowa sai ya bin 1000 tun da na ɗau. Abin da kai ya fi haka sakamakon ka sai a duniyar su. Amma ka tura min akawun ɗinka. Ban yadda da obewa ni ba na wannan. Tun farko na duniya an gina komai bisa kan so ne, shi ne ke wansanan komai shi so wani jigo ne.